mu dai har yanzu muna ƙara kira ga shugaban ƙasar Najeriya da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda dan girman Allah mu dai mutanen ƙaramar hukumar Jibia har yanzu mu dai muna ƙara kira duk lokacin da zan yi bidiyo za ku ga ina bidiyo ne akan abin da ke damun mu saboda mu wannan matsala idan an magance mana ita an riga an gyara mana komai. Duk wannan hanya da ma'aikatan nan ke irin zaluntar mu nan yan ta'adda sun dame mu wayannan su ko barayin hanya suma sun dame mu saboda duk irin zaluncin da ake ba abin da ya sauya sai babatu muke sai maganganu muke ya kamata a duba mana saboda mu muka san yanayin da muke ciki. Wallahi al'ummar Jibia su suka san irin bakin cikin da ke damun su. Akwai wasu ɗaiɗaiku mutane wayanda ke karuwa da wannan zaluncin da ma'aikatan hanyar Katsina zuwa Jibia ke mana. Shin haka za a zura mana idanu? Haka za a kyale mu a ci gaba da yi mana cin kashin kaji? Hanyar Katsina zuwa Jibia baka da kwanciyar hankali, ba barayi kake tsoro ba, a'a ma'aikata kake tsoro dan dai ga a zo a kama ka ai maka wulakanci. Ya kamata a duba mana wannan hanya mana. A duba mana yanzu dan kasuwa idan ya so wai kuna da labarin irin wulakancin da ake ma al'umma ya riga yayi yawa. Ma'aikatan nan kullun sai ƙara wulakanci suke yi, 'yan sanda su yi, custom su yi, immigration su yi, moful su yi, duk wani ma'aikacin da aka kawo kai hatta da 'yan kamen 'yan ya ake ce ma abun 'yan receipt din nan na local government har su zaluntar mutane suke a wannan hanya. Domin ni an yi mun an zalunce ni, 'yan bada ticket na local government sun zalunce ni, na taba so kaya wai ga abin da ke rubuce ga receipt abin da zan bada wai aka ce min sai na bada 2000. Nace ta wace hanya zan bada 2000? Suna nan da kaje nan wurin natsinta suna nan daga bangaren ka na hagu duk wanda zai taho idan da Katsina ka zo zaka zo Jibia suna nan daga bangaren ka na dama hanyar natsinta wajen natsinta din nan wajen barikin sojoji nan wurin suke zama wayannan yan kamen yan receipt din nan na local government. Wallahi ko su zalunci suke yi duk wani haka suke bin mutanen nan na Nijar su ci gaba da zaluntar su. Idan mutum ya taho da kaya ko mutum bai taho da kaya ba immigration ya tare shi, idan mutum ya taho ko dan Najeriya ne kai za a kama ka a caji ka kuɗi yadda baka tunani. Mushin wani irin yanayi ake so mu samu? Wai kuna da labarin cewa idan aka kai talaka ga bango kowane irin mataki yana iya ɗauka? Shin wai son ake sai mun yi hito na hito ne da wayannan azzaluman mutanen da ke zalunta mu ko ne ake so da mu? Ai ya kamata a duba mana duk irin babatun da muke muna yi ne saboda al'umman mu ba wai muna yi bane saboda karan kanmu, muna yi ne saboda al'umman mu. Ya kamata a duba mana idan mutum na da jarin naira 100 ba zai iya zuwa Katsina ya so kaya ba saboda idan ya so kayan ana iya zuwa anshe su ko ba kayan laifi bane. Me ya laifin masara, me ya laifin gero, me ya laifin dawa? Tsallakowa ake da ita a tara bakin boda. Idan aka tara bakin boda mana duk wanda zai fito ba an ce bakin boda bane ba a son a tsallako da kaya a tare duk wanda ya zo a hana shi shigowa, a hana mai shiga ya shiga. Mu abin da ke damun mu a yi mana maganin abin da ke damun mu saboda ai cewa akai an turo su tsare boda ba cewa akai an turo su tsare hanyar Jibia zuwa Katsina ba, a cewa akai an turo su tsare boda. Wai saboda mu ba za a duba mana ba ko son ake sai mun shiga cikin wani yanayin wanda sai dai kawai Allah ubangiji ya mana saukin wannan al'amari. Wai me yasa wai zaluncin da ake mana har yanzu ba a duba mana? Wallahi zalunci bai dorewa. Muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina domin iya kokarin da yake, domin gwamnatin jihar Katsina har yanzu bai dibo wannan hanyar ba. Wallahi na san idan ya dibo wannan hanyar yanzu abin da ke damun shi shine kashe-kashen da ake yi ma talakawa, zaluntar da ake yi ma talakawa, irin cin kashin kajin da 'yan ta'adda ke yi ma talakawan karamar hukumar Jibia da ma ƙananan hukumomin jihar Katsina. Abin da yake damun gwamnan Katsina kenan. Mun san cewa in Allah ya yarda idan ya gama da wayannan to yanzu shugaban ƙasa shike da damar ya dakata wannan abin. To kuma sai bawatu muke har yanzu dan girman Allah duk wanda ya san yaren da nake yi ya je ya gaya ma shugaban ƙasa ga abin da nake cewa. Na san wannan sakon nawa yana isa inda nake so ya isa. To dan girman Allah ya kamata a ce a duba mana. Mu al'umma karamar hukumar Jibia muna cikin wani yanayi ko muna ɗaya daga cikin mutanen da muka bada gudunmuwar mu 100% ga kawo wannan gwamnatin. To me yasa mu ba za a yi mana adalci ba? Me yasa ake zalunta mu? Shin wai koko son ake abinda aka faɗa mana cewa dama sai an zalunce mu haka ake so ya tabbata? Dan girman Allah muna kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bola Ahmed Tinubu dan girman Allah ya duba mana wannan hanya Katsina zuwa Jibia domin shike da custom, shike da 'yan sanda, shike da sojoji. Soja wa zai tare ka, soja zai tare ka ya ce sai ka bani kaza. Sojoji za su tare ka, sojoji. Yanzu idan kuka zo nan wajen tace kwaja kamar inda nake magana akwai wasu sojoji na nan wajen immigration din. Wallahi in suka tashi tsiya nan tare mutane suke yi su ce sai sun ba su kaza. Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin ta'addanci ne ake mana? Shi mu ba za a ban mu da yan ta'addar da ke damun mu ba sai a zo a dame mu da wai karba. Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin cin kashin kaji ake ma al'umma? Allah ubangiji muna roƙonka ya Allah duk wanda ke da hannu cikin wannan al'amarin zaluncin da ake mana
mutanen karamar hukumar Jibia ya Allah kai mana maganin shi, Allah ka tarwatsa rayuwar shi, ya Allah idan ma'aikaci ne ya Allah ka tawarwatsa shi, idan sarki ne ya Allah ka watsa shi, idan lebara ne ma ya Allah ka wargaza shi, ka hada shi da bala'in da bai iya dauka, saboda irin zaluncin da ake mana wallahi ya riga yayi yawa, kuma duk wanda ya ce da shi niki ban kama sunan kowa ba, za a kai fanyen da zan fara kama sunan mutane. Mu dai abinda muke so idan ba a bari ba wallahi za mu fara kama sunan mutane mu ce wannan shike zalunta mu, wannan na da sa hannu cikin wannan al'amari, wani na da sa hannu, amma yanzu duk wanda ya ce da shi nike dau mataki.